Kawayen TikTok, ku ne kawayen TikTok. Kukan kashe aure lokacin sa bai ba, ku kulla duk sharri zamanin sa bai ba, haɗin wasu ma sharri na makirci sai kawayen TikTok. Kawayen TikTok ku gyara halina, kawayen TikTok ku gyara ɗabi'ar, kawayen TikTok ku gyara kawayen TikTok sai ku duba kawayen mata sun rufe idanunsu sannan sun rufe ɗabi'arsu, uzuri na su dole kai musu ko su gano azaba. Wannan kawaye ne amma ko na TikTok, to tilas kawa ta TikTok ba ta tsoron Allah da ya halice ta, ce dai ta kashe aure kuma yau ta ɓata aure, ta raba su a tare. Kawayen TikTok, kawayen TikTok, kawayen TikTok. Ita dai duniya a bar saɓani ce, ita dai duniya a bar dubawa ce, ita dai duniya a bar lallabawa ce, ita dai duniya a bar kokawa ce, wata ran mu ne wata ran ba mu ne ba. Dawisu, Dawisu, ita ce ne uwar jikin. Dawisu, ita ce ne uwar jikin. Dawisu. Ke kin ga wani TikTok da na yanzu kin ga wani kyau? Kawai kina wulakanci kwana biyu nan. Wai in tambaye ki, ni fa dinnan dinkin nan naki cizo na yake tai. Wai wani tela ne miki wannan dinkin ne haka? Humaira kenan. Kin ga irin dinkunayen da bawan Allah nan ya iya? Ai ba da ban kin san atamfan nan karama ce ba, ke mata zaki mata babba ce. Ni fa abin ya ban mamaki, ni fa da a ce ban san wannan atamfar take ba tauda ni ma kin ci ni da buguzu. Wai kina nufin wannan atamfa karama atamfa ce? Gashi ko kina kallon karamar atamfa ce ba za ki iya ganewa ba, ta sha dinki mutuniya. Ke bar ma ki ga wannan dinkin da mun na ji atamfan nan. Jahannama ga fasin jafa sunan dinkin. Shi zan sa ran bikin nan ke zan yi. Matso ki gani ita wannan Locality. Wow. wallahi ke Anya ni ma ba zuwa zan yi kwaso atamfofi na mutuniya kira ka na gurin telan nan. wallahi ki kwaso su yanzu ma mu je mu. Ke ai ni tsintsina na san jalayi. Kai Jahannama ga fasinja fa kika ce. Ta ni da gaskiya wayewa ta bata kai nan ba. ba ai ta yi ba ita. Baya ma ga miki gaskiya kin ga ke yanzu ba aure ne dake ba. Mazan nan da kike gani in ba gani suke ana tsukewa ana damewa ba wallahi ganin ki za su dinga yi ba kauya me za su yi dake? Ai ga miki dan DM din nan ma ke ba ki samu ba. Anan fa ake samun shankwama fa a DM din fa. Ishe ni da hayaniya. Yanzu sai ki samu shankwame man saurayi. Sai dai local wa'annan yaran su dinga miki lakin yan lungu masu sa datan naira 50 ko ya kika ce kawata? Faɗa mata dai. Ke budurwa ce ya kamata ki ringa zuwa ana tsuke ki ana dame ki yadda zaki dinga ni shankwama nan suna ta screenshot din hoton ki ko ba haka bane ba ana turowa ana yarinyar nan tana wuta muna bin ta da gane mun hanya ita ma ke ma kika yi in bata yi ba wa zai yi. Faɗa mata. Wallahi ke yanzu harkar nan in ba a gyaggyarawa wa zai bi ki kina haka wata tsomo da ke kare ki nitsi ki tashi ki buɗe idan ki fito gari ki san kin fito. Ai ko lalle in dai har sai na dame ne zan yi shankwame man saurayi zan dade ban yi ba. Allah Kuma dai Allah ya shirye ku. Allah ya sa. Kawayen TikTok, ku ne kawayen TikTok. Kukan kashe aure lokacin sa bai ba, ku kulla duk sharri zamanin sa bai ba, haɗin wasu ma sharri na makirci sai kawayen TikTok. Kawayen TikTok ku gyara halina, kawayen TikTok ku gyara ɗabi'ar, kawayen TikTok ku gyara kawayen TikTok sai ku duba kawayen TikTok. Mata sun rufe idanunsu
sabani ce, ita dai duniya abar dubawa ce, ita dai duniya abar lallabawa ce, ita dai duniya abar kokawa ce, wata ran mu ne wata ran ba mu ne ba. Dawisu Dawisu ita ce ne uwar jikin, Dawisu ita ce ne uwar jikin. Umaira, haba da Allah, haba. Yawwa. Ce gurin da aka yi gasar cin abinci irin wannan abin. Yawwa ƴan mata kuna ji na ku bani minti biyu yanzu zan dawo mu ci gaba da tauna saboda maganar nan tana da muhimmanci. Bai cancanta mu tsaya a nan ba ko ba haka ba minti biyu. Yawwa. Kai menene ka shigo kana tafa min gwalla ne kira me faru? Yanzu wannan abin da aka yi ya dace kenan. Kun ci abinci sai ka ce kaji ne suka ci abinci a gurin nan. A ce mutum dan adam ka dauki plate ka kai shi kitchen ku kasa yin irin wannan sai ka ce an yi gasar cin abinci a guri. Kai wallahi akwai kada kan ba ma'am wallahi ni na dauka wani abu ne na kirki ga baki da ka zo kana neman ka tayar min da hankali kana ta kwalla mi kira haba. Wannan irin maganar kan ba ake yi a nan wajen sai ka ce dan yaro ne a gidan ku da hankalinku a ce kun zauna a guri kun ci abinci kun zubar dauka kawai akai shine za a kasa. Kana ji menene a cikin wannan abubuwa? Ni fa daman ina so idan na gama TikTok ina da live ina ne sai zo in kwashe ina fa sanar da su kuma ma ba haka batun da dai kai baka son ganin su me zai hana ba za ka dan kwashe ka kai kitchen ba. To menene a ciki? Kai ma so nawa kana cire kayanka ka yi yadda akan gado kuma ni zan kwashe maka linki. Ai bai kamata a ce ni kadai zan dinga wahala a cikin gidan nan ba. Rayuwar nan fa ka taimaka ne a taimake ka menene a ciki? Taimake ke ni ya ce fa zaman auren nan fa ba mutum ɗaya ne yake yi ba. A'a. Kin kyauta. Amma ba zai yiwu in zauna a gida irin wannan abin yana faruwa ba. Sai ka ce gidan masu kwasar kashi da hankalinku ku zauna kuna yin irin wannan. Shikenan dan Allah ha'a. Bari ki jin gaya miki na gaji. Wallahi dole zan dauki mataki. Sai ka daina irin wannan bakiwa Allah ba ma daidai kawai dai shikenan dai ba wannan abun bane ba dai kai hakuri dan Allah za a gyara zan zo in kwashe yawwa na dawo gare ku yanzu abin da nake so mu je mu haɗe gabaki dai a group ai zancen les din nan a cire wannan les din abin al'ajabi ya buga tambari ya shiga cikin gari kwarai alhaki kwaikwayo mai nasa zayabi matan aure zai fi mazaje ku yi waladabi kusa nutsuwa ku kaucewa akasin haka bi da bi akwai zafi a zuci in har ka rasa sahibi himatan tiktok komai in ka shuka wata ran girbi za ka yi idan kai mai kyau ka gane ka a sabon yanayi idan kuma kai aka san daga ka shiga tarkon tausayi yan matan tiktok manya tun gidan wata san kai gayya har shiga rabi da rayya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. A'a. Dan kawo ruwa da juice ne. Kina ji na? Yace dan kawo ruwa da juice. Ni ina so ma da in gaya maka na wanta ni. Babu komai a gidan nan ya ƙare. Ba wani lemo ba wani komai ma dai ya ƙare kawai. Ba komai. Ya ƙare. Wai dan Allah ke da suwaye kuke lamushi abincin da yake cikin gidan nan. Ban gane me kake nufi ba. Ba daɗewa in kawo abu sai in ji an ce abu ya ƙare. Ina kawo abin da zai ishe ni saboda Allah sama da wata. Amma a cikin kwana 5 sai in ji an ce abu ya ƙare. To me zan yi da shi? Ka san dai ba daukan abinci zan yi in je in siyar ba ko? Sai dai a dafa a ci. Bayan nan kuma me za a yi da shi da zaka ce ka kawo abincin wata ɗaya ya ƙare ya kwana 5 kamar yaya? A'a. A wannan ba zai yi ba. Gaskiya ba zai yi ba. Haka ba za ta yi ba wallahi. Ban gane me kake nufi. Dole zan dauki mataki ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Ƙawayen nawa ne?
ba ka so su zo in ba su abinci saboda kawai ka sa aje ana zagi na a gari ana gidan mijina babu abinci me a cikin abinci ni fa barin gaya maka gaskiya kab dangin mu ma ba mai warsa magana ta gaskiya kenan amfanin abincin a kawo shi a ci shi ni ban ga dalili da za a ji abinci ba za a dafa a ci ba a'a to ni ina auren ki kenan ke kuma kina auren su a'a wannan wani irin magana ce wannan ita ce magana ma kamar yaya an zo gurin dan ko ba zai yi ba abin da ba zan dauka ba kenan dole an aka abinci gidan nan kowa ya zo ya dafa ya ci san ransa bayan da zaka ga cewa ba za a dafa abinci a ci ba saboda me wannan ai salon ruwa ne ko ya mutum ruwa ne ban saba ba ni ban iya ruwa ba ko a gidan mu an sani in na dafa abinci na ni na kowa da kowa ne yawa ba zai yi ba dole in nayi baki in ba su abinci Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Umaira. Da Allah ina so mu magana da ke ta maslaha ne. Umaira a matsayina na mijinki dan Allah wani haƙƙi ne naki wanda ban sauke miki shi ba. Ina jin ka. Amma me yasa kullun kike so ki ringa sani kumfar baki? Ba kya ganin cewa wannan haƙƙi na ne wanda kika kasa saukewa? Ai idan har mace matar aure ta kasa bawa mijinta natsuwa da kwanciyar hankali ai bata sauke hakkin da yake kanta ba a matsayinta na matar auren. Okay, to kai yanzu wannan haƙi ne naka ka taba tambaya ban baka ba. Menene dalilin da yasa baki zuwa daki na? To ka ce in je ni? Haba Humaira, a matsayinki na matar aure sai miji ya ce ki zo inda yake. To ni na san gaibi ne? Ina gani Humaira cewa zaman lafiya da kwanciyar hankalinki a ɗakin mijinki shine abin da kowace mace take bukata. Bai dace a ce matar aure dan ta ga mijinta ya damu da ita ba ta yi amfani da wannan damar ta dinga azabtar da shi. Yin hakan babban kuskure ne akan ki. Idan ni ne hakan za a ce na zalunce ki. Ni din ma da aka halasta wa mata guda 4 da ni. Idan ne hakan abin zai matukar kona miki rai. To ka je ga aure wata mana ina ruwa na? Look Umaira, da Allah ni na zo nan gurin da maslaha ne ba na zo dan mi cece ku ce ba ko kuma ki dauki zancen ki canza shi. Wallahi tallahi sulhu ne ka wani. Kaga ba fa zan fahimce ka ba. Sai ka je ka auro ta ka samu abin da kake so tukunna sai ka zo mi magana. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Haka kika ce? An fada. Shikenan. A zo a ishe ka a dame ka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai, TikTok duniya ne wallahi. Ka ba kawata. Kike ma faɗa a hankali? Ai ki faɗa da ihu ki ƙara da salati. Ke, ni fa ko ji nake yanzu kaman ba zan ma iya rayuwa babu TikTok ba. Allah. Ni fa ko a halin yanzu bana tunanin akwai wanda zai iya hana ni TikTok. Kina nufin har da mijinki? Miji? Ke? Kin sha omo ne? To shi ma ba zai fara wannan gangancin da tsatsayi ba saboda ya san ba yanda za a yi in dena. Duk fada ba don TikTok ba ko? Da ba mu san juna haka ba. Faɗa mata dai kawata. Yawwa, wai kun san ma me nake tunani? Da tunani na so nake kafa mana adashi. Mu fara zubi saboda a ringa dauka saboda wannan zaman da muke kwara mu dan dinga hada kan kudaden koya kuka ci baki da alkhairi. Ga followers din mu kamu gungudu zasi. Ke kuma tso mu shiga live chap din jan. A yanzu nan zan bude mana live din nan. Mahau. To, assalamu alaikum masoyan mu.
muna muku fatan alkhairi. Da farko dai mun zo muku da wani dan bayani ko baka ba kawata mun kafa adashe ne so sai muke so mu sanar muku duk wanda yake da bukata sai ya magana da wuri a hada shi a cikin link saboda zamu bude group dan haka in kana bukata ka ajiye mana lambar ka a comment ko bai haka ba kawata kuma kawayen mu kar wanda ya zo ya mana complain akan bamu kira shi ba kun ji mun faɗa muku ku zazzo kowa da kowa maza da matan ku tattaro mun manta ba musu bayani dalla dalla ba mu gaya musu cewa ga ranar zubi da dauka ba ko ai wata ko sati wannan tsaya dai tukuna a nan za mu faɗa musu assalamu alaikum jama'a wannan adashi wata muke so a dinga dauka zubi 100 assalamu alaikum masu karamin karfi sati za a yi zubi 50,000 insha Allah duk wanda yake bukata ya ajiye Ina yini? Yau ina gajiya. Ina gajiya. Kawata kike ganin adashin nan zai ba da siga fa yanzu aka ce dauka miliyan 1 ko fiye da haka ai ba za dan mori kudin ai ko ya kika ce ke wai ba kya ganewa ne biki ga ya shigo ba za ki tashi ki bi shi ba sai ya ce mu muka hana ki zuwa ke ma ki je ki da wani abu wani irin tashi in bi shi me zan mai Ke Humaira ina raba ki fa ji tsoron Allah aure fa ba abun wasa bane ba fa ke daga ta barin gaya miki kiga wannan da kike ganin shi na sassan dan da kai kuma ba kauna ku yake da yake ganin ku a gidan nan ba kawai dai yana muku yaƙe ni saboda ya san ba yadda zai yi da ku saboda ni nake son ku zo ni ba barin gaya miki a cikin gidan nan ni nake mulki ba mulka ta ake ba yadda na dama haka kowa zai sha ba yacce za a yi da ni dan haka barin gaya miki namiji da ke ganin shi ba dan goyo bane ba idan kika saka mai fuska barin gaya miki sai ya mai da ki aiki a cikin gida dan haka ki ma daina jin tausayin shi gaya miki gaskiya kin ga ki kyale ta mai daki shi ya san inda yake mishi yoyo kawata kin fahimce ni ban mu tafa to Allah dai ya kyauta mu sa waƙar Ado Gwanja sa mana mi account ɗinki ko kowa ya ana shi gaskiya wai wallahi ke yau sabon TikTok nake so in yi kin san an fara sabon challenge ne fa ke yanzu tsarin ina so in wa TikTok ɗina Allah ke kin ga jama'a haba kai Ahmad me haka Kamar ya me haka? ka shigo min daki a wannan time din ka zo kana dage min bargo Ha to na dawo nan da kwana ne. nan dakin ballaminta ba zai taba yiwa ba ya zaka dawo min daki da kwana wani dalili Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum da gidansa yanzu a ce sai an tsara masa me zai yi ko ina zai zauna ko ina zai kwana? ta tabbata Ahmad gidanka ne haka ne Humaira ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah. Ki taya ni da addu'a. Mai gidan mu ya mun wani alƙawari na manyan kuɗaɗe. Wato idan suka fito ke ma zan baki wani abu zan gwangwaje ki sosai. aiko kamar ka san ina neman kuɗi a gurinka da mun fa so nake kafin watan nan ya ƙare a ci za dauki adashin dan samu karɓi kuɗaɗe a wurinka Kai diya inna lillahi. Ni wannan adashin naku kullun ana yi ba a taba ce min ga dan wani abu a cikin adashi ba. Karka damu kai ma za ka samu. Kamar sallama nake ji. Kai muryar Dija ne ai. Farin ji duba. Kamar muryar Dija. To Dija ta zo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce dan adam da gidansa ba zai huta ba sai wannan shedanin yaran sun zo. Kawayen TikTok, ku ne kawayen TikTok. Dija? Kawata kin gani da sassafen nan ko? Wallahi. Dija me faru? Wallahi kin ga biki zan ji. Ki zauna mana. Bismillah. Ya ake ciki? Wallahi kin ga kawata biki nake so na je. Aran wayankin nan nazo ki bani.
Ina yarinya da kika ga na saka ta a TikTok ina? Na yi status da ita ma. To wallahi bikinta ne tashi kuma musan harkar karanta nan ba ta da wani daɗi. Shakkiya kawata. Wato so kike ki bada yaji. Kada ki cikin wani damu. Dije kuna faifayawa a garin nan. Ba fa ruwanku kawai rayuwar ku kuke yi. Kai kuma kana nan an wani takure ka a guri daya. In zaka fita nan na kofar gida sai ka tambayi wani kato. Kai? Mijin naki ne wani kato? Kato ne mana. In ba kato ba me? Haba, bari ga miki dije zaman auren nan fa sai dai hakuri. Kawai takura ne. Kana ganin ƴan mata suna faifayawa a gari a haucan a saukata can gurin amma kai duk baka da dama da kai magana sai a ce aure. Wani lokacin takura mutane fa ake da auren nan. Ni dai Humaira ki ji tsoron Allah. Zaman aure fa ba wasa bane, dole dama sai kayi hakuri. Sannan kuma mijinka tamkar ubanka yake. Aba. Ita kuma mace ai kaman uwa take ko? Wallahi ke ma dai ki rike guntun wa'azin ki zai miki amfani wata rana yanzu kin ga barin da ko miki wayannan kwana nawa za ta yi auren ki. Zuwa gobe. To ba dama kake wani dama ake ce dije komai ma zan iya dauka in baki. Amarya kuma uwar gida. Hello? Salamu alaikum. Ina ita Umairan? Ok, to ki ce mata da Allah idan ta fito ta riƙe waya zan ƙara kiranta. Wannan lamarin gaskiya fi sabilillah ka ji fa. Ta tara mutane a cikin gida yanzu ma na kira ta sai wata ƙawarta ce wai ta ɗauka take amsa min waya. Ahmad, magana ta gaskiya kai ƙoƙarin magance wannan matsala. Wannan matsalar ba ƙaramin matsala ba ce. Domin zuwa ƙawaye gida babu kai babu indi yana mugun warga da take ta aure. Ni kana fa irin waɗannan matsalar ta taɓa faruwa da ni. Iri ina son matata. Ƙawata ta raba da ita. You are right wallahi. Ni ma abin da ya faru da ni na rantse da Allah a takura da halin da na shiga ga wannan matar tawa na rantse da Allah har kusa hatsari ne akan mota. Haba. Message ya shigo kuma. Ina matuƙar tausaya maka, ina jajanta maka halin da ka shiga kai da iyalinka. Ina to wace ce kenan? To, a dai text din amma ba ni da number a wayar. To kira wayar. A kashe take wayar. To ko matsalar network ne. Sake gwadawa. Da dai ma in sa hands free. Ashe take wallahi. Amma kuma fa da wayar aka yi amfani yanzu aka turo maka sako. To ai shine ne ma abin da na gani. Amma kuma ni abin da yake bani mamaki duk duniya ba mu halukin da muke tattauna matsala ta da shi in ba kai ba. Kuma kai ba mutum ne wanda kake da surutu ba. Shine ai. To amma ko Humaira tana irin waɗannan maganganun da ƙawayenta ne? It's possible. Saboda ba hankali ne da su ba wayannan yaran idan suka ji ma su iya fallasa mutum su abin da ya fi wannan wallahi. Amma dai gaskiya idan ta yi irin wannan abin ta yi babban kuskure. Must do something wallahi Allah. Allah ka shiga lamarin mu akan matanmu. Amin. Kin san lambar? Gaskiya ban gane lambar waye ba. Amma ina zuwa. Amma ba wata wadda kuka tattauna matsalar mu da ita? Kamar yaya ban gane me kake nufi ba. Ina nufin ko kin yi magana da wata? Kana nufin ni bani da sirri kenan ni farar leda ce? Ba haka nake nufi ba. Kawai ina so in gano inda lagon ne yake. To amma me yasa kace mun ko na yi magana da wata? Idan raƙumin ka ya bata a cikin sahara a cikin kurtan duma zaka duba shi ne. Shine kawai dalili. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ina gaya miki Humaira, daga ajiye jakan nan na shiga bayan gida, ina fitowa sai jaka ta ce ki dauke na inda kika ajiye ni. Ba jaka ba abin cikin jaka. Haka aka yi dama? Humaira, dan Allah dan Annabi ki yi hakuri. Insha Allah idan na samu kuɗi, zan maida miki da wata.
Ki bar shi ba komai. Haka Allah ya kaddara. Duk da haka, amma ko da asara ce ya kamata na ɗan rage miki wani abu. Karki damu, zan ma Ahmad magana. Na san insha Allah zai siya min wata. Karki damu kanki. Amma Humaira bai kamata ki ɗora mishi wahala ba, tunda bai ji ba bai gani ba. Ai ku kawayena ne. Zan yi komai akan ku, kake wani damu. Ba damuwa fa. Wallahi gabaki ɗaya hankali na a tashe yake. Kinga, ki kyale ta tunda haka ta ce za ta faɗa mishi. Ta san za ta samu wani abu a wurin shi ya saka. Kuma kin san mazan na yanzu sai ana ɗan musu wayo don a samu abin da za a mura a hannunsu. Kai, ni babban takaici na ma wannan bidiyon da aka yi masu kyau ba a yi postin ɗinsu ba. Oh Allah. Rin je sai sa. Na ce, me na tafiya kawai da kai zaman kama kai kwanciya ka. To me a ɗakin nan ɗin ka je can ma kai kaɗai za ka kwana. Ko ya ka gani? Zauna. Zauna. Ai kawai kai kwanan ka anan. Ko kai fa. Amma daman ina so in tambaye ka wani abu. Ya labarin wannan kuɗin da ka ce min za ku samu a wurin aiki? Suna nan dai. To. Magana tana nan. Daman wani abu ne ya same ni ban gaya maka ba. Ka san an sace min waya kuwa? Wace? An sace min iPhone 14 din. Garin yaya? A gidan biki. To garin yaya aka dauke miki a gidan biki? Dija ce ta je da ita. Dija. Can you imagine Dija? Dan Allah dan Annabi ai isa yi time irin wannan abu. Ku yanzu a junan ku har yanzu kuna aran kaya wannan ya tafi da kaya wancan ta tafi da kaya nan gurin. Ya kamata. Ahmad kana manta wani abu. Su Dija fa kawayena ne na rai da rai. Babu yanda za a tambaye ni abu in dai mallaki na ne in kasa ba su ka sani dole zan bayar. Yanzu ka san dai me nake so nake dai ka samu ka siya min sabuwa. Zan siya miki waya. Amma gaskiya fi sabilillahi da sharadi. Ba za ki ƙara ɗaukan wani abu ma waya kaɗai ba. Duk abin ki ba za ki ƙara ɗauka ki ba wani ba. Kin yadda? Kai shi kenan dama akwai wani friend ɗina da yake sai da wayoyi ko gobe da in Allah ya kai ya kawo sai in zaɓa. Friend ɗinki kuma a ina kika san shi? Mana a TikTok muka haɗu. To menene a ciki kawai dan post ne an kai aka dan maka like shi kenan aka dan samun da dan comment dia aka. Me a ciki? An siya amma ki bari sai watan gobe. Watan gobe fa kace? Wallahi wannan watan gaskiya akwai yan basussuka a kaina. Bashi kawai ka siya mun waya. Idan ka siya mun waya nan watan ya kama sai ka biya bashin watan goben ya zo. A gaskiya ba zan iya ba saboda bashi yayi min yawa ba zan iya ƙara dora bashi kan bashi ba. Shikenan ba damuwa tunda daraja na da mutunci na bai kai ka siya mun waya ba. In ka tashi ka gama abin da kake a ɗakin ka kullo mun ɗaki. Allah sa ki ji kina ji. Yasa kike bata ranki akan abin da bai kai ya kawo ba. Yasa kike irin wannan abu? Menene waya? Tsaya ni kullun abin da yake hada ni da ke ba ma maganar maslaha da ke. In kin mun magana a hankali zan fuskance ki. Ke da mu za a sai waya kin ji? Yanzu kai magana. Yanzu na ji zance. Asiya. Haba. Ashe dai har yanzu kana ganin mutunci. ‘Yan mata, ya ko ga? Sabuwar waya. Kai jama'a. Kina faya matan nan. Masha Allah. Ba na faɗa miki ba? Ai dole sa ma ya siya. Ina fa ya zama dole. Allah da ya dora ki akan shi, yasa kuma yana masifar sanki. Dole ne. Ai dole ne ya siya. Saboda idan bai siya ba ya tarwa kansa masifa da bala'i. Kawata daɗi na rike ganewa ban mu kashi. Ke? Mu din na wasa ne? Gashi kuma ya ɗauko ta ya ɓaro ta. Wai ki san me nake tunani kawata? Anya ba za mu fara sa riga da wando? Kin san da an yi sabuwar waya dole ai sabon update. To so nake a wannan update din mu fara sa riga da wando muna damewa muna girgijewa ko ya kika gani? Haka ne dai. Ƙara zurfin tunani akai amma dai magana ki
gaskiya ne. To ai kin gane ne, na fahimci mazan kin gane in aka dame. A dama. Kika dame kin fi samun lakas da viewers. Dama harka ta damewa ke ma kin san sai sun fi zuwa. Kiga fa ƴan matan idan suka dan sa riga da wando sai kiga lakin 100 viewers wajen miliyan 1. Ni dai gaskiya bana goyon bayan wannan magana. Ya za a kina mata aure ki dinga saka riga da wando kice wai zaki yi TikTok? Kamar yaya? Ki ji fa. Mu ma in mata ba ma saka riga da wando mu TikTok ballantana ke da igiyoyi har 3 a kanki. Ke, ni fa maganar mata auren nan ki aje shi a gefe. Ni fa da kike gani na a nan gurin ba karamin so nake in ga na dan yi post din nan a TikTok ana bi na ana kina wuta muna bin ki da fetur. Ba karamin dadi nake ji ba. Ita mata aure ba ta so a yabe ta ne? Ki ji ta magana kawata. Wallahi maganar ta gaskiya. Dole a yi sabon update. Kwanan nan an daina sa riga da skirt din nan da riga da wando kullun cikin dogayen riguna. Ha ba. Wannan fa da ita take da auren ina gari wallahi sai mun je mun ceto ta. Wala wani zubin su kansu maza in baka dan wannan nishadin ko na rantse da Allah koro ka za su. Kai kumkum. Ha ba. Ahmad, don ka amince zan share maka hawayenka wanda matarka take sa kake zubar da shi. Allah mai iko, wannan kuma wace ce haka? Ni fa ina tsammanin ɗaya daga cikin 'yan matan da suke tausayawa ne na irin halayya da ke tsakaninka ko an ce abubuwan da suke faruwa tsakaninka da matarka. Ka san wani abu? A'a. Wallahi tunani nake kawai in ƙara aure. Aure baka ce? Wallahi. Ita. Lalle za a kai ruwa rana. Kai kana tunanin wannan matar taka kuma da za ta yi ta zauna da kishiya? Wallahi ni ma dai haka nake tunani. To ga wata shawara. Gaskiya ka sake tura mai turo maka da saƙon nan saƙo ko kuma ka kira ta a waya kila ta ɗauka. Allah ya sa ta ɗauka. Ga dadi ka gani. Ina ne wannan tunanin? An kaji tana ringi. Hello? Barka da ina gajiya. Dan Allah baiwar Allah ki kokari ki yi magana in san da wa nake magana. Na imanin cewa duk wadda ta kira ni ko kuma ta tura min wannan sakon to akwai kauna a cikin zuciyarta kuma da tausayi na da take ji. To ki dubi wannan abin dan Allah da kike yi, na san ke ba makiya bace, ni kaunata ce. Hello? Dan Allah ki yi magana saboda shirin da zaki yi haka shi zai ƙara min raɗaɗi a cikin zuciyata. Inda gaske tausayin nawa kike ji ya kamata a ce kin yi magana. Kashewa ta yi? Lai ta kashe. A'a. Shi nan ta turo da saƙo. Me ta ce? Karka damu. Idan kana so mu haɗu, zan je gidanka sai ka saka ido. Za ta je gidanka ka sa ido? To ka sa idon. Tabbas ya kamata ka sa idon. Ku sha lemon mana. Wallahi za mu sha ke dai kam kake damu. Yawwa Humaira in tambaye ki mana. Allah ya sa na sani. Kamar yanzu a ce yadda muke kawayen nan sai a ce wata daga cikin mu tana son saurayin wata. Ya za ku ji? Kai? To taya haka ma za a bari ta faru? Ai babu yadda za a yi haka ta faru. An faɗa mata ita ɗin da take son nashin ko kuma take son ta so shi. An faɗa mata ƙawance ciki ɗaya ne ko ko uwa ɗaya uba ɗaya ne? Haba ki gyara maganar ki mana. Kin ji wani zance? Haba. Amma fa Nadiya, wani lokacin kawa fa tana iya yi wa kawarta abin da wadda kuka fito ciki ɗaya ba za ta iya miki ba. Tabbas haka ne. Saboda wata 'yar uwan ma zama take abokiyar gaba a cikin dangi. Kunga, ni fa wannan magana ku dakata ku ji. Ai Hausa sun ce ana iya barin halak dan kunya, haka ne? Haka ne, amma wani halak ɗin ne. Ni wannan maganganun na kuma wallahi sun ishe ni. Ke tsakaninki da Allah me ya kawo wannan maganar a cikin maganar mu? Ba abin da ya kawo ta, ni fa yanzu na magaji. Maganar. Just imagination mana. Banja. Na fara.
in wacce za ta tashi ta fara ta tashi don na yi makan in zo in biki sani ba. Ce yau akwai update kenan. Yau gidan nan duk sai mun kakare shi. Gaskiya yau update din da za a yi sai an yi TikTok 5 a gidan nan kowane angle sai an dauka min shi tukunna. An buga kin san ni yau so nake a haska gidan nan. Kin gane da falon nan mu gyara shi duk mu haska su gani. Ko ya kika ce mu tada hankalin yan mata. Bari. Naga kina mamakin zuwa nan. Ai dole zan yi mamaki saboda kwata-kwata ban san da zuwanka ba. Ke fa ba karamar yarinya bace kuma na san kanki ba a duhu yake ba. Dan Allah kada ki min yawo da hankali. Ba wai ina maka wasa da hankali bane. Kwata-kwata ban san inda ka saka gabanka ba. Dija ina so ki bani haɗin kai mu fuskanci juna dan na san komai na Allah ne. Haka ne. Kawai ka faɗa min me kake so a dunkule. Ni kuma sai in baka amsa a buɗe. Ina so ki taimaka min ki cire ni daga cikin mawuyacin halin da nake ciki. Ban fahimce ka ba. Kamar yaya ta yaya haka zai yiwu? Mu yi aure da ki idan kin amince min nan da lokaci kankani za a yi. Ni da matarka fa ƙawaye ne. Ko ka manta da wannan? Ban manta ba ina sana ku ƙawaye ne. Dija wanda ya fada ruwa ko takobi aka miƙa masa wallahi miƙa hannu zai kama. Ahmad me yasa zaka zo min da irin wannan magana? Ke fa kawo Humaira ce kuma kin fi kowa sanin irin halin da muke ciki ni da ita. So na san cewa idan Allah ya sa mu kai aure zaki kula da ni sosai. Ahmad kenan. Ka bari zan yi tunani. Dija zan baki dama amma dan Allah ki yi magana da wuri kin ji? Sai an jima. All right, na gode. Ai na faɗa maka. Tabbas kowace ce wannan dama ta san sirrin gidanka. Kaga yanzu Humaira ta riga ta gama fallasa sirrin kanta ga ƙawayenta. Gashi abinda ta bata ƙawarta ta zo ta gyara. Ka san wani abu kuma Aminu? A'a. Ce min wai za ta yi tunani. Hanya ba irin jan ajin nan ne na mata ba. To shi ne mana jan aji ne mana ai haka suke duk mace haka take. Okay. Ina jin wani abu wanda ban san komai ba. Hanya ko ina ganin yarinyar nan za ta amince. A gurguje ma kuwa aure fa take so kai bari fa in faɗa maka da yawa daga cikin mata irin waɗannan farashin samun miji tsayayye ne da yawa mace da namiji zai zo da gaske auren ta da za su kyale duk wannan shiri ta tsasi auren to mazan ne babu ta kudu za ta amince ne na gaya maka amin amin ango Wai me haka ake ta kiran wayanka ne tun ɗazu kai kuma ka ƙi ka ɗaga? Hello? What? Wace ce? a bar saɓani ce ita dai